zo mu sasanta. Ba za mu shirya ba, ki taimaka min, ni dai ka daina mamina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar jihar Sokoto. To albishirinku, za mu gabatar muku da wasan sallah, ma'ana 2 ga sallah da 3 ga sallah. Kada ku sake a baku labari, wannan wasan za mu yi shi ne a filin sukuwa da yamma. Kada ku sake a baku labari, muna tare da ku masoya Sokotawa, kwan lafiya. bacci ya so ya kaurace min a dalilin rabo da ke, gurbin kewa za ta maye min, ba ni da tamkar yake. Dan Allah ki tausaya min, ki ja ni kusa da ke, mu kore gawa, mu gyara soyayya. To ni ina zan je, baki tare da ni, ya zan na tantance wa za ya damu da ni. Kullum a koyaushe hoton kina nan a kusa da ni, shine abinci na sannan kuma shi kaɗai banke wa. Zan so ki taimaka min, ki yafe kura-kurai na, in har ban ganke ba za